Very good. So kamar yadda kake gani mun ƙara creating ɗin wannan ƙaramin project ɗin ne domin ka fahimci class da kuma method da kuma object da kuma attribute. Very good. So mun creating ɗin wannan project ɗin ne sannan kuma domin ka fahimci yanda banki yake processing, yanda banki yake iya gane cewa an ciri kuɗi saura kaza, yanda kuma yake gane an yi depositing ɗin kuɗi yanzu kuma kuɗinka kaza ne. Very good. So kafin mu ci gaba kai mana sharing ɗin wannan bidiyon zuwa ga mutane da dama waɗanda suke so su fara koyon Python programming da harshen Hausa. Very good. So kamar yadda kake gani mun fara creating ɗin mun creating ɗin class ɗin mu kamar yadda kake gani. So sunan class ɗin mu anan sai muka sa mai ban account. Very good. So kamar yadda kake gani wanda ne bayani idan ka zo zaka sa sunan abu ya zama guda biyu, za ka yi amfani da babban baki wajen raba su. Very good. So kaga kamar yadda kake gani mun sa bank and then again account ɗin nan ita ma mun fara ta da babban baki bank account. Very good. So sunan class ɗinmu. Very good. Sai muka sa column. Very good. So wannan sa column ɗin zai ban mana indentation. Very good. So wannan space ɗin indentation ne, idan baka bar shi ba code ɗinka ba zai ba. So yana da muhimmanci ka tsaya ka fahimci wannan indent ɗin nan. Very good. So duk lokacin da ka sa kai creating ɗin class ɗinka ka sa ma sunan class ɗinka suna. Very good. Sannan ka sa column ɗin nan dole zai ban maka space. Very good. So yana nuna maka alamu duk wani code da zai zo bayan class ɗin nan yana ƙarƙashin under wannan class ɗin ne, kuma ba zai yi aiki ba sai an kira wannan class ɗin. Very good. So sai muka zo muka ce define and then sai muka zo muka yi amfani da constructor muka sa underscore init underscore. Very good. Wanda constructor ce ne bayanin ta. Very good. Sai muka zo muka ce set. Very good. Sai muka sa owner muka sa balance. Very good. So anan muna da attribute guda biyu wanda ɗaya sunan shi owner sannan kuma na biyu sunan shi balance. Very good. So wancan step ɗin automatically tana aiki ne lokacin da aka creating ɗin object wanda ne bayani a baya. Very good. So balance ɗin nan sai muka ce equal to 0. Very good. So wannan kamar sune wannan da owner da balance ɗin nan sune attribute, so kamar variable ne. So wannan balance ɗin za ta ɗau kamar darajar 0 kenan kamar ba komai yanzu. Very good. So very good. Sai muka zo muka ce save.owner kamar yadda kake gani equal to owner. Very good. Save.balance equal to balance. To very good. So wannan kenan mun fitar da attribute ɗin mu kenan. Very good. Sai muka zo muka yi define ɗin method. Very good. So sai muka zo muka ce define sai muka ce deposit. Very good. So wannan deposit din shi ma yana da attribute. So yana da attribute din amount, adadi kenan. Very good. So wannan set din automatically ce. Very good. Sai muka zo muka ce set dot balance. Very good. So menene balance? Set dot balance wannan balance din attribute din namu kenan. Sai muka ce plus equal to amount. Very good. So plus equal to amount kamar misali a ce balance a tara da abin da yake a cikin wannan, kamar a ce wannan variable guda biyu ne da amount da balance da amount. So balance plus equal to amount, let's say wannan plus equal to din yana daidai yake kamar ka ce balance equal to balance plus amount. Very good. Wanda na yi bayanin shi a baya. Very good. Sai muka zo muka ce print aikin da zai kenan sai muka yi amfani da formatted string. Very good. So kamar yadda kake gani sai muka ce an saka me aka saka. Very good. So an saka sannan programming din sai zai je ya duba wannan amount din da aka saka din ne. So menene amount? Amount shine wannan attribute din da kake gani wanda kuma shi muka zo muka yi wannan din shi balance. Kamar misali idan abin da aka saka ya haɗu ya tara da abin da yake a balance sannan a ga nawa ne. Very good. So shine muka ce wannan balance plus equal to amount din nan. Very good. So wannan print an saka din nan sannan da muka yi amfani da formatted string wannan kamar variable ne, shine wannan attribute din wanda nake bayani attribute. So zai je ya duba wannan attribute din namu ko variable din namu na amount ya duba ya ga nawa aka saka, shine zai saka ya ce an saka sai ya duba wannan sai ya zo ce sabon balance. Very good. So sabon balance again sai muka ƙara concatenating din save.balance. Very good. So menene balance din mu? Wannan attribute din namu da muka fita shine wannan kenan. So zai je ya duba shi sai ya ce misali sabon balance, saboda nan an yi plus equal to amount ya tara su sannan kuma yanzu me ya zama, zai je ya duba nan gurin akan yanzu nawa ne an saka kaza sannan yanzu nawa ya zama, zai je ya duba wannan variable din ya ga nawa suka zama kuɗin kenan a cikin account din. So sai ya ce save.balance zai je ya duba shi. Very good. So wannan method ne muka creating wanda zamu kira shi a nan gaba. Very good. Sai muka zo muka ƙara cewa define sai muka ƙara creating din wani method din kamar yadda kake gani. Sai muka zo muka yi define din shi kuma sai muka sa mai suna withdraw. Very good. So za ga duk wani
method ko class yana ɗaukar save parameter ɗin nan very good. So sai muka sa mai saved very good, wanda na ce tana aiki ne lokacin da aka kira object, wanda na san ka san me object. Idan baka san me object ba, ka je ka kalli lectocin mu na baya. So ganin lectocin mu na baya ne na class shine zai sa ka fahimci abin da muke yanzu ma very good. Sai muka zo muka ƙara sa mai attribute ɗin nan kamar yadda kake gani. So in na ce attribute ɗin nan, attribute kamar variable ne, yana karɓar bayanai ne, yana karɓar bayanan da aka sa mai ne very good. So sai muka ce amount very good. So wannan attribute ne very good. So shi ma zaka ga mun sa column very good. So a nan gurin mu dan dawo baya. So ka gane bayanin class na ce an sa column. So sannan muka zo akwai indentation a nan gurin very good. So idan ka duba a nan gurin shi ma zaka ga wannan column din. So zaka ga shi ma again tsakanin wannan akwai wani space din indentation tsakanin save.owner equal to owner dinnan save.balance equals to balance very good. So shi kuma wannan zai nuna maka waɗannan save.owner equal to owner da balance ɗin nan su kuma me suna ƙarƙashin define ɗin nan da aka yi define ɗin init ɗin nan very good. So nan gurin mu dawo inda muke, sai muka ƙara define kamar yadda ne bayani, muka yi define ɗin withdraw, wannan wani another wani again method ɗin ne muka ce withdraw, shi kuma sunan shi withdraw very good. Sai muka sa mai amount very good. So wannan parameter ne very good. Sai muka sa column. So muna sa column ɗin nan shi ma zai bar mana indentation very good. So in ka lura ga space nan tsakanin define ɗin nan da if ɗin nan very good. So and then bayan wannan space ɗin shi kuma wanda su kuma dukansu suna cikin class ɗin mu ne very good. So za ga su kuma dukansu ne suna cikin class ɗin mu ne, sannan shi kuma wannan if ɗin yana cikin wannan define ɗin ne very good. So wannan space ɗin yana da matukar muhimmanci. Idan baka bar wannan space ɗin ba, so code ɗinka ba zai aiki ba very good. Sai muka ce if amount very good. So menene amount a nan gurin? Amount shine dai wannan attribute ɗin namu, ko in ce variable attribute ɗin namu ne. If amount less than yayi ƙasa, kamar yadda kake gani ga less than nan, less than or equal to save.balance very good. So menene save.balance very good? So save.balance shine wannan balance ɗin da zai a nan gurin, kuma muka zo a wannan method ɗin muka zo muka ce plus equal to amount very good, da zai duba ya gani abin da aka sa da wannan adadin abin da aka sa so nawa zai zama. So a nan gurin zai zo ya duba ya ce, shine muka bashi condition muka ce if amount less than or equal to save.balance, idan amount yayi ƙasa ko kuma yayi daidai da abin da yake cikin amount very good. So shi ma kaga mun creating din wani condition din ne very good. So wannan shi ma yana da kyau ka je ka kalli lectocin mu ta if statement, zai sa ka fahimci duk waɗannan abubuwan yadda ake creating din condition very good. So sai muka zo muka sa wannan column din. So kaga shi ma dole zai bi indentation very good, ma'ana space wani code kenan wanda idan wannan umarnin nashi shi ma condition din shi ya cika, to akwai aikin da zai yi very good. So wannan indentation din gashi. Sai muka ce if amount kamar yadda kake gani less than or equal to space, idan amount ma'ana adadin ya kai ko yayi daidai da abin da yake balance, sai muka ce save.balance very good, abin da yake wannan din balance minus amount very good. So minus amount minus misali amount din da ake so a cire very good. So sai muka zo muka ce print, kamar yadda kake gani a printing an cire. Idan ya ce an cire, sai ya je ya duba kuma wannan wannan attribute din namu, wanda na ce maka kamar variable ne attribute, zai je duba attribute din nan ya ga nawa aka cire very good. So kamar yadda kake gani, saboda anan an ce if save.balance minus or equal to amount print an cire, sai ya je duba wannan attribute din, zai je duba wannan attribute din ya ga nawa aka cire very good. So kaga mun yi amfani da formatted string. Amfanin formatted string ina ta ƙara maimaitawa domin kai concatenating din string da wasu abubuwan very good. So formatted string yana sauƙaƙa ayyuka, za ka yi concatenating din abubuwan ka. Kaga mun yi concatenating din an cire da kuma wancan attribute din namu kamar yadda kake gani, sai muka kira attribute din namu. So Python interpreter zai je ya duba ya gani nawa aka cire very good. Sai muka ƙara yin concatenating, muka ce ragowar shi kuma sai ƙara zuwa abin da ya rage ya duba cikin wannan attribute din namu very good, zai ƙara zuwa ya duba cikin wannan attribute din namu ya ga nawa ya ragowa very good. So
idan ya je wannan sai ya zo kamar yadda kake gani save.balance very good. So wannan method ne shi ma za mu kira shi, sai muka zo muka ce else very good. So kaga wancan if statement ita ma tana da else. Idan wancan abin bai faru ba print kamar yadda kake gani. So shi ma else ɗin nan idan ka lura da muka sa column, so kaga shi ma zai bar indentation saboda me, saboda shi ma define ɗin wannan function ne muka yi, mun yi define ɗin kamar wani aiki da zai else idan wannan abu waɗancan condition wannan condition ɗin na wannan if ɗin bai faru ba, saboda wannan else ɗin yana under wannan if ɗin ne. Else print kuɗi bai isa ba very good, else kuɗi bai isa ba very good. So sai mu zo a nan gurin mu creating ɗin me, za mu zo mu creating ɗin object, domin object shine zai kira mana asalin class ɗin mu wannan kenan kamar yadda kake gani zai kira mana wannan. So sai mu zo mu ce kamar yadda kake gani sunan object ɗin mu kawai sai mu sa account ACC kamar yadda kake gani, sai mu ce equal to me, equal to bank account, equal to sunan wannan class ɗin namu very good. Sabida me, sabida za mu kira wancan class ɗin namu. So shine muka yi creating ɗin me, muka yi creating ɗin object wanda na yi bayani class ba komai bane, dole sai an kira mai object sannan yake aiki very good. So sai muka zo na farko sai muka zo muka wannan kamar yadda kake gani. So bari in canza wannan sunan kamar yadda kake gani, let's say Umar, yanda za ka fi fahimta wancan sunan kawai na sa shi ne. So very good. So kamar yadda kake gani Umar very good, sai muka bashi me parameter Umar kamar yadda kake gani. So sai muka ce Umar very good. So mun kira me, mun bashi sabida me muka bashi muka bashi sabida me method ɗinmu idan ka lura yana da me, suna da kamar yadda kake gani suna da attribute guda ɗaiɗai, wannan yana da amount, wannan ma yana da amount, wanda na gaya masu wannan save ɗin automatic ce very good. So sai muka ce muka bashi me, muka bashi kimar Umar. Let's say Umar shine owner of the shine kamar misali wannan ɗin account ɗin owner shine mamallakin account ɗin na very good. So sai mu zo mu kira me, sai mu kira method ɗinmu. Ya za mu kira method ɗinmu, sai mu ce account kamar yadda kake gani dot me dot deposit. Menene deposit? Sunan wannan method ɗin namu ne. So zai je ya duba bayanan wannan, zai je ya duba ya ga me aka yi define a cikin wannan code ɗin na deposit, zai ga an tuba an saka kaza, zai duba wannan lissafin, wannan code ɗin zai fara aiki kenan. Muna kiran shi wannan method kamar mun kira wannan method ɗin ne da muka ce account ɗin nan dot deposit 500. So shi ma sai muka bashi me, sai muka bashi parameter me ta me, sai muka sa mai 500. Let's say a ce mun yi depositing din 5,000 ne very good. Sai muka zo muka ce account wannan dai again object din namu da muka yi creating dot withdraw very good. So sai muka sa mai let's say a ce za mu cire 200 ne very good. So bari mu je mu yi running din code din mu gani very good. So kamar yadda kake gani gashi nan a timeless sai ya ce mana me, sai ya ce mana an saka 5,000 sabon balas 5,000. Daman kaga ai mun ba, me yasa ya ce mana misali an saka 5,000 saura 5,000, saboda idan ka lura wannan attribute din namu na me na balance mun ce equal to 0. So kaga ba mu da ko CC a cikin account din mu, saboda haka da muka sa 5,000 so zai ce mana sabon balance din mu 5,000, and then sai muka ce kamar misali mun yi withdraw din 2,000, sannan ya ce mana ragowar account ragowar 3,000 very good. So misali a nan gurin, so kaga mun zo mun bashi, let's say a ce nan gurin misali mun zo mun yi depositing din let's say bari mu ce 10,000 kamar yadda kake gani very good. So kamar yadda kake gani mun ce me, mun yi depositing din me 10,000 balance din mu 10,000, saboda me, saboda da mun ba mu da ko sisi. So wannan an cire din saboda kaga ya je ya duba me, ya je ya duba kuma nan an cire 2,000 saboda me, saboda ai ba mu canza 2,000 da muke so mu cire ba, ragowar ya rage 8,000 very good. So kaga programming din mu yana yi kenan, ya je yayi wannan lissafin plus bari in wannan, ya je yayi me plus equal to amount din nan balance deposit save dot amount save dot balance
plus equal to amount, sai muka ce print an saka amount, zai je ya duba amount din nan kamar yadda ne bayani, zai je ya duba wannan amount din attribute din namu kenan. Very good. So sai ya ce mana sabon balance, again sabon balance shi ma zai zo. Idan ka lura za ka ga wannan shine formatted string din, mun yi amfani da formatted string, ana prepaid with F. Idan ka sa F sai ka zo ka sa open and close quotation din nan, za ka iya sa single quote ko double quote, sannan sai ka sa code ɗinka a ciki. So duk variable din da za ka kira ko attribute za ka kira shi ne a cikin curly braces bracket. Very good. So kamar da kake gani kaga mun wannan, so zai je ya duba nan save.balance. Very good. So menene save.balance? Shine wannan balance din, wannan kenan wanda muka ce equal to 0. Very good. And then da muka zo muka ƙara kiran wannan method din namu draw din nan, shi ma zai zo ya duba wannan lissafin. Very good. So sai ya zo ya ce mana if amount less than or equal to save.balance. Very good. So menene save.balance? Shine dai again wannan balance din namu. Idan amount din da aka cire yayi daidai da abin da ke cikin account din, ko kuma yayi ƙasa da abin da ke cikin account din, to a cire wannan amount din, sannan kuma a bar rago. Very good. So shine if amount, bari in cire shi domin ka fahimta ka ƙara gani sosai. Very good. So if shine wannan if amount, kamar yadda kake gani, if amount less than or equal to save.balance. Very good. Save.balance minus equal to amount. Very good. So wanda balance din nan daidai yake kamar ka ce balance equal to balance minus. Very good. So sai muka zo muka ce print an cire, muka yi amfani da formatted string amount, zai je duba amount, and then ragowar save.balance zai je duba balance. Very good. Sai mu ce else kuɗi bai isa ba. Very good. So kamar yadda kake gani, sai muka zo muka yi creating din object din mu kamar yadda yake ta bayani, muka yi creating din object din mu equal to bank account Umar. Very good. So wannan zaka iya sa kowane suna, so dole sai ka sa wannan sunan, kowane suna zaka iya sa, ko ma ba Umar ba misali, saboda wannan saboda me, abin da yasa dole idan baka sa wannan ba, so programming ɗinka zai yi crashing. Very good. So saboda me zai crashing? Saboda idan ka duba duk wannan so idan ka duba duk waɗannan object ɗin muna da wannan. Very good. So wannan save ɗin ban da shi, muna da attribute guda ɗaya a kowane object, saboda haka dole zaka sa mai value ɗinsa a nan gurin. Very good. So idan baka sa ba, let's say ba mu sa ba, mu je mu running ɗin shi. Very good. So kamar yadda kake gani gashi nan a wannan ɗin mu yayi crashing. So a nan gurin duk lokacin da ka samu error yana da kyau ka tsaya ka karanta error ɗin ka gani. Very good. So idan ka lura za ka ga ya ce mana error, sai ya ce mana bank account, sunan class ɗinmu, sai ya ce mana dot underscore init underscore, sai ya ce mana me, wannan abin nan ɗin mun yi missing one required positional argument. Very good. So ma'ana muna da positional argument wanda muka sa, wanda bamu sa mai positional argument din shi ba, so kaga wanda shine owner. Very good. So kaga dole sai mun sa wannan positional argument, missing me one required positional argument. Very good. So shi yasa dole a nan gurin sai mun sa mai positional argument din nan. Very good. So bari mu mai da shi. Very good. So wannan is depend, zaka iya sa komai. Very good. So let's say very good. So kaga kawai arma muka sa, amma an saka menene, kamar yadda kake gani gashi na ya ƙara nuna mana result din mu sensible. Very good. So wannan kenan a takaice. Daga ƙarshe kar ka manta da yi mana like, subscribe, share domin karfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku wannan lecture. Sannan ka je Telegram channel din mu kai following din mu domin samun source code din wannan. Sai mun haɗe a Arewa S1.